Ni farin ciki wata rana a kore mu mutada kira haka rayuwa take abinda Allah ke nuna musu haka rayuwa take ba kullun ake kwana a gado ba ba kullun ake kwana a gado ba wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas wata rana ka kwana a gado wata rana ka kwana a karkashin keso wata rana ka karkashin ka kwana a karkashin tukwane amma kabar sai kenan kullu bin unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba mahmulu duk dan da mutu ta haifa ko da ya dade ba zazzabi